Ba gida ba ne matsala dai ne gidan haya. Duk wanda yake a gidan haya, Allah ba shi wuri ya yi nashi, ko babu kuɗin buga kwano ya samu ko shimci ya zuba sama. In kai haka ka hita ƙargage tun da ka amma ne sai ne ce maka babu banda ko kuma dai Allah ko da muka baka ko amma ka san lokaci ya kure kai lokaci ya kure sati ɗaya ne fa yanzu girma ina ganin kuke ka yaro a'a ina tausaya ma na ta'addanci daban-daban maganar nan ka bata maganar ta'addanci ce ni babu ruwa na ina da kai ne ka gane ko in nuna maka ni dan ta'adda ne kana ma ni kuma yaron gargajiya na ba mai ya na bari ka ni nuna ne a'a haka ba mu ga abin da kake niyyar tuzo wanda su ne ke doro za ka yi kwayar ka kula da kudin ka kone keke ka ya kai da kaka na ce ne wanda ta fika ko kuma faɗa ma Allah ba ke ka wani da Allah an yi ba za ka je ba idan ba ka wani keke ka idan ba haka kai ba a wannan karni ka san mace amana ba to kowa ba za ka zauna kowa to da kai sai wata kake ka ta kashe iyalanka Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.